Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Ya fama da rayuwa, ya lamarin wannan lokaci. Ina so mu yi wani imagine. Shin kai a matsayinka na matashi, musamman kamar ni wanda bai wuce shekara 30 ba, kuma kana samun kuɗi kamar naira 5,000 ko 6,000 a sati, ka taɓa tunanin ka taimaka wani maraya a unguwarku? Wannan ƙalubale ne gare ku, musamman ku matasa. Mu sani taimakon juna ko taimakawa al'umma bai ta'allaka kawai akan dattijawa da kuma masu kuɗi kawai ba. Musamman a wannan zamani, mu duba wa gani akwai yaran da iyayensu sun rasu. Ina so ka ɗauka cewar kai yanzu a gidanku kana shekara 28 ko 27. Babanka ya mutu ya barka da ƙanne 10 kuma kai ne babba. Ƙanne 10 da kuma matansu guda 2. Kuma a cikin ƙannan nan naka babu wanda yake iya samuwa ko naira 200 a rana. Wanne irin hali za ku ji, kuma wanne irin matsatsin rayuwa za ka shiga? Ka yi tunani a karan kanka, kai da kake samun 10,000 a dukkan rana ko kuma dukkanin sati, kake zuwa ka kashe ta, ka yi sob, ka ci nama, ka ji daɗi ba tare da tunanin halin da marayun unguwarku suke ciki ba. Marayu suna da wani haƙƙi na musamman da ya kamata mu bibiye shi. Kada mu manta, akwai alƙawarin da manzon Allah ya yi wa dukkan wani mutumin da yake taimakawa maraya. Domin dukkan wanda ya taimaka maraya, shi ma Allah ya yi alƙawarin zai taimake shi. Baya ga marayu, akwai dattijawa a unguwarin wanda suke fafutuka domin su rufa kansu da kuma iyalansu asiri. Kake ƙoƙari kana lura da irin wannan dattijawan waɗanda ƙarfinsu ya ƙare kuma suna da zuciyar su nema. Kake taimaka musu da ɗan kaɗan ɗin da kake da shi, domin taimakonsu Allah zai sa albarka akan abin da kake nema. Mu sani, idan yau kai ne, gobe ba kai ba ne. Idan mahaifinka bai mutu ya barka da ƙanne ba, kai za ta yi ka haihu ka mutu ka bar ɗanka da ƙannensu. Taimakon da ka yi zai taimaka wajen a cikinsu su ma a taimaka musu ko bayan ranka, domin ko da Bahaushe ya ce abin da ka shuka shi za ka girba.